ku danna subscribe domin ganin shirye-shiryen Sizamani. Ina zuwa haka na gani ka kana ta sauri. Cika bari zanna in shirya saboda auren Garba ne fa da kuma nadin sarauta zai yi kasa shine agar kuwa kabi wallahi su yi wagga magana haka take. Wai ka san mu babban nasara ce a gare mu samun injiniya Garba ne fa. Nasarori za ka cewa kai mu mutanen Argungu da kewaye ba abin da za mu yi sai godiya ga Allah da wagga kyautar bawa nashi da ya bamu. Wallahi si godiya Allah ta zan dole gare mu. To ka san gari nawa ka kwana suna roƙon Allah shi ba su irin injiniya Garba ne fa sai ga mu ubangiji ya ba mu shi kuma shi na kyautata muna kwarai kuma ko da bai ma ba ai ma dan uwanka. To ka gani saboda haka dole mu shirya mu tai daura auren da kuma nadin sarauta dole mu abin da muka so ubangiji Allah ya kare mu da shi da kariya ti. Amin si wai ko kaga si wai hanna hange ga kaga mai gida wai Allah ya kiyaye mu ne kai si yo dadi Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi.